Harin Rasha a Ukraine cikin daren Laraba ya haddasa gobara a babbar tashar ruwan Danube da ke yankin Ismail mai iyaka da ƙasar Romania, kamar yadda hukumar Ukraine suka sanar a dandalin Telegram. Yankin na Ismail da ke lardin Odessa na zama cibiyar hada-hadar hatsi da sauran kayayyaki da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙetare, kuma harin na zuwa ne kwana guda bayan Ukraine ta kai makamancinsa a yankin Novorossiysk na Rasha, wanda ya lalata ɓangaren fitar da kayayyaki zuwa ƙetare. Romania, wadda mamba ce a kungiyar kawancen tsaro ta NATO da kuma tarayyar Turai EU, ma'aikatar tsaronta ta wallafa a shafinta na X cewa garkuwar tsaron sararin samaniyar ta hango jirage marasa matuƙa na shawagi a sararin samaniyar har tsawon mintuna 10 kafin komawa Ukraine. A karan farko shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ziyarci yankin Iturub da ke tsibirin Kuril a ƙasar Japan, wanda ake takaddama akan mallakarsa sakamakon yadda Moscow da Tokyo suka ki sanya hannu kan yarjejeniyarsa bayan kammala yakin duniya na biyu. To sai dai Japan ta ce ziyarar ta shugaba Putin ta fuskanci zazzafar zanga-zanga daga al'ummar kasar, kamar yadda ministan harkokin wajen ta Toshimitsu Motegi ya sanar a wannan Alhamis. Mr. Putin na wannan ziyara kwana guda bayan Koriya ta Arewa ta harba jerin makamai masu linzami a gabar ruwanta da ta hada ta da Koriya ta Kudu da kuma Japan. Gabanin atisayen soji na haɗin kai da Amurka da Japan za su gudanar nan ba da daɗewa ba. Da sanyin safiyar wani Alhamis aka buɗe rumfunan zaɓe a Zambia, inda al'ummar ƙasar ke kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa mai cike da damuwa kan tsadar rayuwa da manufofin tattalin arziki na gwamnatin shugaba Hakainde Hichilema, waɗanda suka jefa 'yan ƙasar cikin mummunan hali, wanda masu sharhi ke cewa ka iya zama ƙalubale ga yunƙurinsa na neman tazarci a zangon mulkinsa na biyu. Mutane miliyan 8.700,000 ne suka yi rajistar zaɓe daga cikin mutane miliyan 22 na kasar, inda suka fara kada ƙuri'a da karfe 6 na safe agogon kasar, karfe 4 agogon asuba na GMT, kuma za a rufe rumfunan zaben da karfe 6 na yamma agogon kasar. Babban mai kalubalantar shugaba Hakainde ya fito ne daga haɗakar jam'iyyar adawa ta NRPUP, kuma tsohon minista Brian Mondibile mai tushe daga jam'iyyar Patriotic Front PF da ta mulki Zambia daga shekarar 2011 zuwa 2021. Wata ƙididdiga da Bankin Duniya ya fitar ta nuna cewa fiye da kashi 70 cikin 100 na al'ummar Zambia na rayuwa cikin ƙasa da dala Amurka ɗaya a duk rana, lamarin da ke nuna halin ƙangin rayuwa da suke ciki a halin yanzu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin Meta da ya mallaki shafukan sada zumunta na Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger da Threads ya sanar da rufe asusu sama da 750 a ƙasar Australia, wanda ya ce na ƙananan yara ne 'yan ƙasa da shekaru 16 sakamakon harancin da gwamnatin ƙasar ta yi wa yaran. Kamfanin na Meta ya ce aikin nasa ya fara ne daga watan Disamban bara zuwa watan Yunin bana, wato tun kafin dokar haramta ƙananan yara amfani da shafukan ta fara aiki a hukumance. Yana mai alwashin ci gaba da aiki tukuru don tabbatar da aiki da dokar ƙasar ta Australia. Ya zuwa yanzu baya ga Meta babu wani kamfanin shafukan sada zumunta da ya fitar da irin waɗannan alƙalima na aikin da ya gudanar, inda hukumar ƙasar ke cewa fiye da kashi 8 cikin 10 na waɗannan ƙananan yara 'yan ƙasar da shekaru 16 na ci gaba da ta'ammali da shafukan da aka haramta musu amfani da su. Ƙasar Netherlands ta amince da ɗaukar tsohon ɗan wasan Spain da Barcelona Javi Hernandez a matsayin sabon mai horar da 'yan wasanta bayan ajiye aiki da Ronald Koeman ya yi sakamakon gaza tabuka komai a gasar cin kofin duniya da aka kammala kwanan nan a Amurka, Canada da Mexico. Javi Hernandez mai shekaru 46 ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 4 da zai kai shiga lokacin gasar cin kofin duniya ta 2030. Javi ya taɓa lashe gasar La Liga ta ƙasar Spain lokacin da ya rike tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona daga shekarar 2021 zuwa 2024. Morocco ce ta fitar da Netherlands daga gasar ta bana ta FIFA a bugun daga kai sai mai tsaron raga da ci 3-2 bayan karkare mintuna 120 ana kunnen doki ci 1-1. To karshen labaran duniyar kenan. DW harkokin yau. To harkokin na yau za ku ji makasudin wajabta dokar bayyana kadarorin da shugabannin wasu kasashen Afirka suka mallaka a kasashe irin su Benin, Cote d'Ivoire, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da dai sauransu. Muna tafa da rahoto kan yadda mutuwar tsohon shugaban Zambia Edgar Lungu ta sauya fasalin siyasar 'yan adawa gabanin zaben wannan rana ta Alhamis. To amma bari mu fara da harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Benue ta fara shirin mayar da 'yan gudun hijira mazauna ƙananan hukumomin jihar zuwa garuruwansu na asali,
sakamakon sauƙin matsalolin da aka samu a jihar Benue. Benue yana daga cikin jihohin Najeriya da ke da 'yan gudun hijira da dama, inda galibin suke zaune a tsakanin yankunan ƙananan hukumomi. Abdullahi Mai Dawa Kurgui ya aiko mana da rahoto kan yadda aikin ke gudana. Wata ƙididdiga da hukumar bada agajin gaugawa ta jihar Benue ta gabatar ta nuna cewar jihar Benue na da fiye da 'yan gudun hijira 500,000 waɗanda ke neman mafaka a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban har guda 15, inda kuma suke samun tallafi daga gwamnatin jihar ta Benue da ma gwamnatin tarayya, kazalika da wasu cibiyoyi na agaji na ƙasashen ƙetare. To sai dai tuni har wasu 'yan gudun hijirar suka gaji da zaman sansani suka fara komawa garuruwansu na hasali, don haka ne ma gwamnan jihar Yasin Eliya ya bayyana cewar gwamnati za ta himmatu a yanzu don maido da 'yan gudun hijirar zuwa garuruwansu na hasali. Muna da sansanonin 'yan gudun hijira 15 a jihar kafin yanzu, amma bayan na kai ziyara zuwa wasu sansanonin na tarar jama'a sun ragu matuƙa, wasu da dama sun rigaya sun koma garuruwansu na hasali sakamakon ci gaba da aka samu ta fuskar tsaro. Don haka gwamnati za ta yi dukkan mai yiwuwa don maido da shauran 'yan gudun hijirar zuwa garuruwansu, kuma za su koma ne su ci gaba da zama, ba wai za su je ne su yi noma su kuma komawa sansanonin ba. It's not just for them to go back farm and then come back again. To kasancewar sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankunan Guma, Makurdi, Agatu, Akum, Logo da ma wasu sansanonin na fama da matsalolin tsaro a halin yanzu, kuma akwai ɗimbin 'yan gudun hijira da ke zama a tsakanin iyakokin jihohin Benue da Nasarawa. Na tambaye shugaban kungiyar matasan al'ummar Tibi da ke jihar Nasarawa, Mr. Isaiah Audu, ko zuwa yanzu an samu saukin matsalolin tsaron? Akwai damuwa da ibindo ba kamar da ba, amma akwai damuwa. Kasan mu mutanen TV gona muke. Yanzu in ka girgiza akwai refugees a wajen, kuma in ka koma ta Kadarku akwai refugees a wajen, in ka zo Agara kuma haka. To koya al'ummar jihar Benue ke kallon wannan mataki na gwamna? Shehu Tambaya, tsohon mashawarcin gwamnatin jihar Benue ne kan harkokin makiyaya da manoma. Ko a kasashen turawa da ake samun ci gaba sosai wanda ya fi Najeriya, za ka ga akwai matsalolin tsaro, amma ba shi bane zai sa manya su ce ai matsalar tsaro zai sa ba ɗauki mataki ba. Tashe-tashen hankula a jihar Benue na aukuwa ne tsakanin kabilun Fulani, Tibi da Idoma. Don haka na tambaye shugaban kungiyar Fulani makiyaya na Miyatti Allah rashin jihohin Arewa maso tsakiya, Allah da Ciroma, kowane kokari shugabannin Fulani suke wajen tabbatar da ganin an samu kwanciyar hankali a jihar. A gaskiyar lamari shugabannin kungiyoyi da kungiya na Miyatti Allah da sauransu suna iya kokarin su wajen kawo zaman lafiya. Abdullahi Mai Dawa Kurgui, DW Hausa daga Jos, Najeriya. To a Najeriya tsaffin shugabannin kasar biyu Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan sun buƙaci a yi wa tsarin demokuraɗiyyar ƙasar garan bawul sakamakon tarin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar a ƙoƙarinta na kwaikwayar demokuraɗiyyar ƙasashen yamma ba tare da samun biyan buƙata ba. Abokin aiki na Salihu Adamu Usman ya tattauna da Farfesa Lawal Jafal Tahir, masanin siyasa kuma shugaban tsangayar tarihi ta Jami'ar Jihar Yobe da ke da Maturu, wanda ya ce tun farko suka ƙin abin da ya dace. To, kaga in ka duba za ka ga dukansu waɗannan shugabanni guda biyu da kai magana a kansu sun zo sun yi mulki a ƙarƙashin demokradiyyar da yanzu ake yi. Shi ne wato presidential system of government na American type. Kuma shi Obasanjo har an ɗan sha wahala da shi don a lokacin ya so ya ɗan kwaskware kundin tsarin mulki ma ya ƙara ci gaba da mulki a ƙarƙashin irin wannan demokradiyya ɗin. Sannan abin ya gagara, kuma wanda kai ka sani ana maganar tam an yi ta rigingimu da mataimakinsa Alhaji Atiku Abubakar. Kuma shi ma Jonathan bayan ya hau kaga saukarsa da kyar aka yi ta rigima a ƙarshen sakamakon zaɓe, waɗansu suka so kawo fitina ma dai daga ƙarshe dai ya haƙura ya sauka daga mulki. To in yanzu din sun ga cewa demokradiyyar ya kamata a canja ta, to me yasa su tun lokacin su da suke kan mulki din ake wannan demokradiyya din ba su ga cewa suna da power da za su canja ta su ɗora kasan akan hanyar da ya fi dacewa da ita ba sai yanzu da ba sa kan mulki. A ida tun a wancan lokacin tun da sun san wannan demokradiyyar bata dace da kasar ba, to a lokacin ya kamata a ce sun yi amfani da damar su sun ɗora kasar a wata hanya wacce ita ce za ta fi dacewa da su, ba sai yanzu da ba sa mulki ba kuma su yi ta irin wayannan maganganu da sauransu. Shin farfesa, idan muka dubi tsarin demokradiyyar Najeriya a yanzu za a iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu? To in ka duba za ka ga gaskiya har yanzu a harkar demokradiyya ta Najeriya fa da saura.
duk wanda ya ce maka kwalliya tana biyan kuɗin sabulu gaskiya akwai dan abun dubawa a cikin kalamansa. Domin me ake bukata a demokradiyya? Abin da ake bukata a demokradiyya shine a samu kwanciyar hankali, a samu ingantaccen mulki na mai adalci, a samu ci gaba, a samu al'amura na rayuwa duka na mai karamin karfi ya samu kwanciyar hankali na tattalin arziki ya bunƙasa da sauransu. Shin baka ga watakila ko ganin haka ne yasa suka yi wannan kiran tunda dai ba a samun yadda ake so? In ka duba ai za ka ga rashin samun yadda ake so a demokradiyyar Najeriya tun daga lokacin da Shagari ya bar mulki har yanzu. Wani lokaci ne na demokradiyya wanda aka yi shi wanda mutane suka samu yadda suke so? Babu shi ai. Kowa idan ya zo sai ka samu wani abu wanda yake shine babbar matsalar wannan gwamnatin, wanda kuma za ka ga talaka yana kukan a nemi canji a kawo ta sabuwar gwamnati. In an kawo kuma sai ka ga shi ma wanda zai zo din kuma ba zai yi mar yadda yake so ba, sai ya nemi wani canji. Haka muke ta tafiya har zuwa wannan lokacin. To da yake ku ne masana, kamar wani tsari ne na demokradiyya zai tafi daidai da Najeriya da kuma al'ummarta a wannan hali da ake ciki? To akwai masana da dama da suke ganin tunda mun gwada duka guda biyu, amma ya ma kamata a ce an fito da wani tsari. Farfesa Lawal Jafar Tahir, masanin siyasa a tarayyar Najeriya, tattauna su da Salu Adamu Usman. To dangane da siyasar ta Najeriya ga wannan sanarwa.